ake kira yanayi mai tsanzara. Kana so ko baka so haka za ka yi haƙuri kai, dan dole so ajali ne to ya zamu yi. Ba mai magani in ba wanda ka so shi ba, sai sanya ka damuwa ko da kana da uwa da uba. Duk sabon da kuka yi rana ɗaya zai nuna bai san ka ba, takaicin su babu daɗi Allah kai mana tsari da shi. Duk lafiyar ka girman jikinka sai mai da kai ƙashi, sanan zuciya da su kamar haƙuri ne da dasashi. Kani lamari na suma yana da tsoratar da ni, ya sama bakin ciki kuma wai shi zai maka magani. So ne bakin dafi mugun ciwo mai buge gwani, so ya sanya masoya da yawa faɗa ta uwa da uba, ko hanya ta haɗa wani